وعتوت والكبيرة من الملائكة لا ذكر يومئذ للمجرمين ويقولون هجرا محجورا فقدمنا إلى ما عملوا من عمل وعليكم السلام فكيف كيف yaro ne na kawo gashi jahilci ya masa katutu a walwasa shine na so na ɗauko shi na kawo shi domin a bashi karatu ai yaran yanzu aiki ke sai ka je ka nemo ka kawo su ya su dafa su ba su ci amma ba a ne karatu ba a ne yaran yana dan ya fara karatu da baya ko kuma yanzu fara na dan yi karatu na zamani to na addini kuma ba shi ma na taba izu na kudi ka ce an dan fara karatun ilimi to yanzu an san manya-manyan malamai haka almisali an san kuma manya-manyan sahabbai yanzu idan aka ce ka kawo guda uku zaka iya bismillah to kaga akwai fir'auna na jallahu ta'ala an akwai karuna ka jaran ma yayi nisa shi a cikin karatu ban sani ba yana yi ko yaro tashi ka tafi ga inda za mu karatu wannan shine kunci jahili